inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi nan dai muna a garin Port Harcourt kuma ga yanan fada ya barke tsakanin mai kuwa inda ya fara sai ne addu'a gashi nan wurin kowa ma gashi nan ya fito samu sai addu'a to gashi nan ga abin da ke faruwa dai gashi ga abin da ya yi wasu abin sai addu'a gashi dai abin ya yi wasu gashi nan Allah taimaka mana mun kora yan biyafara gaba daya gashi nan mun kora yan biyafara nan gaba daya Allah ka tsamo a kana ka take hakuri gashi nan dai gashi nan Allah sawaka kura jama'a tsara gida arawa gida arawa gida arawa gida arawa gida abi walatin Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Down him. Sit down. Ba wani shege. Da yanan dai muna tare da waɗannan miyagun mutanen yan biyafara amma Allah taimaka mana mun kora su ko ina yanzu za mu koma mu ma mu tsara gida saboda wannan ya zama yaki kuma ya zama faɗan addini yanzu sun daina yi ma da police duk wani bahaushe suke so su yi da shi ko in ce duk wani musulmi don haka ya kamata gwamnati ta duba waɗannan abubuwan da muke ciki muna cikin wani hali idan gwamnati ba ta motsa ba ko ta wani abu gaskiya na wannan Najeriya din ga alama za ta samu matsala don haka a duba don Allah a duba bari Allah ya sauka Isia move forward jama'a wai dan Allah ne kuke yi wannan ku fito mana da Allah jama'a dan girman Allah ku fito da kamata ku tseren wurin ba mana da Allah kada abin nan gaba daya wasu tsaya dan uwar su Afghaniya nan gwada mai gida mai buhari yake so da uwa Najeriya ne fi sabilillah ku ga abun da ke mutane mana za mu je ku gana kashe uwan mu je mu bari ki ne taba wannan abun mana wasu dai nan har yanzu muna cikin rigimar duk wannan daga ga su wasu ɗaya daga cikinsu